Anti Sumayya ta aiko ni. Ta ce sanar maka da cewa ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, kuma kai ma ka yi ƙoƙari ka cire son ka a cikin zuciya. To, baiwa Allah, ke kuma wace ce da aka aiko ki haka a wurin mu ke gaya mu wannan sa? Ni ƙanwar Sumayya ce, sunana Habiba. To, sannan Habiba. Yawwa. Dakata da Allah. Ita Sumayyan ce ta aiko ki ta ce ki zo ki faɗa min cewa ba ta so na kuma in cire santa a cikin zuciyata? Rai da gaske ita ta aiko ni. Ayaya. Ya na faɗi maka abin da ya kamata a ce kana baƙin ciki kuma na ga kana dariya. Watakila fahimtar ki ce ta baki haka. Ki a tunaninki abin da kika faɗa min zai ɓata min rai. Ni kuma abin da kika faɗa min asali ma ya faranta min rai sosai. Kamar ya ban fahimta ba. Habiba, a gaskiya sai yanzu nake ganin kuskure na fara son yayyaki Sumayya da na yi. Domin ni da a ce na san da ke gaskiya da ke so, saboda haka yanzu da na ganki na ji na kamu da son ki. Saboda haka yanzu ni ke nake so ba kuma yayyaki Sumayya ba. Ta ya za a ce kana soyayya da yayata wai kuma a ce yanzu ka dawo ka ce ni kake so, wannan a renin hankali ne ba. To, kin san so tsuntsu ne. Tsuntsun soyayyan ya tashi daga kan yayyaki Sumayya ya dawo kanki. Saboda haka yanzu ni ke nake so ba Sumayya ba. To ni kuwa ba zan taɓa son ka ba. abokina, wai ka san abin da kake faɗa kuwa kana cikin hankalinka? Cewa kake kana son ta fa. Warai da gaske, ita nake so. To idan ma mafarki kake ka farka, saboda zuciyata ba za ta taɓa aminta da son ka ba. Saboda kana son yayata ka zo ka ce kana so na? Ni kuma gaskiya, ko da zan rasa raina akan son ki, ba zan daina son ki ba. Soyayya, dan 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 soyayya, mai furta kalmar so a sahara. Dan soyayya, da ka gansa yana bisa hanya. Dan soyayya, mai juriya kuma ba shi da tsara. Ina, ai ba zai yiwu ba. Wallahi ya zama dole na ɗauki mataki akan wannan al'amarin. In ban da rashin sanin ciwon kai, to ta yaya za a yi wai Sumayya ta yadda ta sake faɗawa a cikin wani tarko na soyayya? Saboda Allah fa. Wallahi, ni kaina abin yayi matukar bani mamaki sosai. Na fazata Sumayya ko soyayya ta ga ana yi sai ta tsorata. Ashe wai bata daddara ba? Babu damuwa. Ni na san matakin da zan ɗauka akan wannan al'amari. Yawwa. Ina bayanka. Wallahi ina bayanka akan duk matakin da za ka ɗauka. Domin ya kamata a yi matukar hanci. In ba haka ba za a iya faɗawa mummunar matsala. Wannan gaskiya ne. To wai in ban da ma mantuwa na ɗan adam? In ban da mantuwa na ɗan adam? Kai na yadda na ƙara yaƙini cewa Allah ya zuba wa ɗan adam mantuwa. Ɗan adam mantuwa ne da shi. Saboda Allah fa, to babu wanda ya isa. Ni zan yi yadda zan yi in ɗauki wannan kai idan kwakwaran mataki ya ƙi ɗauka zan ɗauki mummunan mataki akan wannan al'amari. In ji na faɗa miki. Wallahi ba zai yiwu ba. Ina bayan ka. Duba ki gani ni karatun nan duk ya ishe ni. Ba za a bar ka je ka je sabgogin rayuwarka ba a ta cika maka karatu? Hello? Kash. Haba Sumayya. Ya za ki tura ta faɗa mishi haka? Amma gaskiya Sumayya kin kwafsa wallahi. Ba maganar halin da ya shiga bane nake nufi. Ina nufin kin yi saurin faɗa masa. Da bari kika yi sai ya wahala sosai
tukunna sai ki faɗa masa. A gaskiya wannan zalunci ne kuma faɗar da ba ruwanka daɗin kallo ne da shi. Da ma ƙyale su suka ci gaba da al'amarinsu. Ai kin ga wayannan ƙawayenmu ne, bai kamata a mu ga suna abin da ba daidai ba. Ni rikicin hana out ma kaɗai ya ishe ni, ba abin da ya dame ni da maganar su. Allah ya shirye. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya. Kaga abokina, ya kamata ka fahimci cewa ita ma fa wannan yarinyar ba ta san domin ta faɗi maka da bakinka. Kaga Abdu, kai ne ya kamata ka fahimci cewa ita fa wannan ba wai cewa sai ba ta so na ba, kawai dai cewa ta bata yadda da san da nake yi mata ba. Kaga malam, ni fa na fahimci komai, kawai gaskiya ce ba ka so a faɗa maka. Amma duk wanda ya buɗe baki ya ce bai aminta da kai a cikin zuciyarsa ba, to tabbas baya son ka. To a gaskiya in dai haka ne, ni dai na yi nisa a kan son wannan yarinyar, nisan da ba na jin kira, domin a kanta ji nake zan iya aikata komai. Amma gaskiya kai ban san wani irin mutum ne kai ba. Ta yaya za a yi ka yi soyayya da yaya ta wahalar da kai, sannan kuma yanzu ka dawo ka ce kana son kanwa, kuma ka san wahalar da kai za ta yi, kuma ka ce wai kaya da ka aminta da haka. Me haka? To, ka san shi so tsuntsu ne, yanzu zan iya cewa san da nake yi ma yayan ya tashi ya dawo kan kanwar, domin yanzu kanwan ita nake ji a cikin zuciyata, kuma zan iya yin komai a kanta. Dan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara, akan soyayya yayi nisa, ta ko'ina soyayya masararsa. Dan soyayya, dan soyayya. Wai hai zai na bata dawo ba? To na ta tsaya haka. Saboda Allah, duba lokaci, karfe nawa yanzu? Yanzu karfe nawa? Ki magana kin tsaya kina kallo na. Ai da na lura na kuma riga na faɗa. Wannan yaren duk ke ce ke daure mata girji akan duk abin da take yi. A matsayin ki na uwa, ya kamata a ce duk abin da ya kamata ni in ke ce kamata ki rika yi. Amma kin bar min komai, ni ne zan mata faɗin safa na yamma daban na rana daban. Saboda Allah haka ake yi. Malam, duk iya ƙoƙarin da nake akan tarbiyyar wannan yarinyar baka gani? Ban gane ba na gani ba. Ke ba mace bace ko ita ba mace bace. Saboda Allah ba ke bane yafi dacewa ki jawo ta kusa da ke? Eh? In ba ki daure miki gindi ba waye ne yake daure mata yake goya mata bai akan duk abin da take yi. Kamar yanzu karfe nawa da bata dawo ba. Amma kin zo kina ƙara daure mata gindi. Dadi na wuni. Ke, dawo nan, zo nan. Matso nan. Daga ina kike? Na ce daga ina kike ina miki magana kina jina? Dadi daga makaranta nake. Daga? Makaranto. Makarecin banza makarecin wofi. Yanzu karfe nawa? Duba ki gani. Karfe nawa? Ki kalla ki gani ci karfe nawa? Kina mun ƙarya kina cewa daga makaranta kike. Jiba shi ganki. Ni zaki ƙarya zaki mu ƙarya? Eh? Nace ni zaki mu ƙarya? Nace Malam! Bari ki. Wannan yarinya kullum bari. Eh? Na? Ta? Suma tai? Tami? Taso? Samu ya fa mata ruwa. Dan soyayya, dan soyayya.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'ar duniya, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Sunana Ahmad Muhammad, shugaban cibiyar Shukura Islamic Herbal Medicine, cibiyar da ke bada taimako da shawarwari da magunguna a fannin koyarwa irin ta addinin musulunci. Cibiyar Shukura Islamic Herbal Medicine tana garin Kano, unguwar Sheka, ƙarshen kwalta, daidai bin Sharif Plaza. Shago mai namba 21. Wannan cibiya ta Shukura Islamic Herbal Medicine ta kware wajen ba da magunguna da shawarwari a fannin koyarwa irin ta addinin musulunci. Wannan cibiya ta Shukura tana maraba da dukkan wanda ba shi da lafiya kowace irin cuta wadda take damunsa da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana iya ƙoƙarinta kullum cikin bincike take dangane da abubuwan da za ta kawo al'umma domin samun ci gaban su bangaren abin da ya shafi rashin lafiya. Ina ƴan uwana mata masu fama da matsalar sanyi, toilet infection, kuma ku garzayo domin ba ku magani a warke a samu lafiya in Allah ya yarda. Matsalar infection abubuwa ne wanda yake yaduwa cikin al'umma. Za ku ga wani akan ɗauka a ban ɗaki, wasu kuma a wasu wuraren. Alamomin infection a cikin jikin ɗan adam za ka ga akwai farin ruwa, akwai ƙaiƙayi, akwai ƙurarraji da sauransu. Duk da infection ɗin ba guda ɗaya ba ne, sunansa dai ne za a ce sanyi, amma sanyi ya kasu kashi daban-daban. Akwai sanyi irin na rheumatism, akwai na gonorrhea, akwai na toilet infection, akwai na PID infection da sauransu. Kowane da kalar illolinsa. Wannan cibiya ta ƙware wajen haɗa maganin sanyi kowane iri kuma komin daɗewarsa a warke a samu lafiya da izinin Allah. Akwai sauyoyi da muke amfani da su, kama daga kan kamar irin sauyin da muke mutum treatment da shi, sauyar jema, bini da zugu, gogamasu, aliyara, da hanza, malga, da mishi, gauɗe, gizaki, farin gagai, baƙin gagai, duk mukan yi amfani da shi ɓangaren ɗora mutum akan magani. Dukan wanda ya zo karɓar magani a wurinmu za mu yi masa tambayoyi, yanayin yadda cutar take masa da abubuwan da yake ji. Idan ya kama ma sai mu auna shi mu ji abin da yake damunsa insha Allah. Zan yi magana ɓangaren cuta wadda ta shafi masturbation istimna'i. Kowa ya san matsala ce wadda ta addabi matasanmu na yanzu, duk da suna ganin mafita ne hakan, amma illoli ne, yana haifar da illoli daban-daban cikin jikin ɗan adam. Wannan wasa da al'aura da ake yi kana biya wa kanka bukata, wannan sperm ɗin da yake fita ba karamar illa ba ne, saboda ba dukansa yake fita ba. Wannan wanda yake ragewa, wanda bai fita duka ba, shine babbar illa a cikin jikin ɗan adam. Shine zaka ga yana haifar masa da illoli, wani kaga yana samun yawan mantuwa, wani zafin jiki, wani ƙaiƙayin jiki, wani ƙurarraji a jiki, wani ma kaga idanunsa suna masa ƙaiƙayi ko suna yin ja, wani kuma ya rika samun yawan ɓacin rai ko yawan firgita ko faɗuwar gaba da dai sauransu. Zaka ga mutum duk yana fuskantar irin wannan matsala. Insha Allah dukkan mutumin da ya zo da wannan matsalar za mu yi masa tambayoyi, ko da ka kai shekara 20 kana aikatawa, in dai muka ɗora ka akan magani za ka warke ka samu lafiya da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana ba da magungunan cututtuka daban-daban, kama daga kan matsalar da ta shafi HIV, hepatitis, irin su kamar ulcer da sauran matsaloli, sihiri, sammu, kambun baka, jifa da dai sauransu. Da izinin Allah dukkan mutumin da ya zo muka haɗa masa magani muka bashi, zai kira mu, zai mana godiya da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana garin Kano, unguwar Sheka, ƙarshen kwalta, daidai bin Sharif namba 21. Insha Allah dukkan mutumin da ya kira mu, ga nambobin wayar mu nan, ko tambaya ko ƙarin bayani idan ka kira mu za mu tsaya mu saurare ka, mu baka lokacin mu insha Allah.